luka bwana anaweza kulicheza. Alhamdulillah maka hala ni za wa rufa ido ina ji ina gani wanda rufa ido a sace min zuciya kamar ga kasa ba Allah ya tsina wallahi ba yanzu Alhaji yana ciki zaka zo ka tare da zan tsaya da Allah da annan wadan tasa Allah nan karfa mun asiri man ne ko haba MD Alhaji ko kai huto yanzu ka ja mun bala'i fa ni na zo na lahaya ni za a cuta yau da ka zan horan na zo na an samu aiki ka cuci la ilaha illallah ma dan Allah ba in ba yau ya gudan sokoto ni ban tuwa ni za wa ba ido me ya faru ina ji ina gani daga haduwa da yarinya a cikin adaidaita sau ko sai ta sace mun zuciya wace yarinya kenan ka fi kowa sani a cikin da gidanka take yi wace yarinya ke nufi yo ni ma na sani Alhaji yo gashi ya zo sai zan ce iska kan ka fi kowa sani a cikin da gidanka take to on ta sauyo din da Allah mun albarka kai ina ruwa ne ka sanar da ni kai mun gwari na san me kake cewa kamar ya daga haduwa da yarinya a adaidaita ko a cikin wani zuciya wallahi ba shi da ruwa